Kano ma har sayar da su ake makaranta tun da nake ban taɓa sanin yana ake sayar da Kano makaranta ba sai a Kano saboda lalacewa. Jami'a fa yanzu suna ta waɗansu marasa kishi suna ta gini a cikin filin jami'a na Kano University of Science and Technology an sayar musu ma badala an sayar musu duk ba aikin gwamnoni fa kenan yanzu saboda abinda bature yake cewa virus abinda ake shaƙa kamar irin su covid din nan haka yanzu iyayya talaka ta shiga cikin zuciyarsu da ai wani abin da talaka zai gurin da ake dan fita mutum gidansa sun yawa a cikin birni a Kano ya fito je duk dan zauna a dan sha iska da dan bencina da muka sa musu da sauransu duk sun sayar bishiyar sun sayar masallacin idi an sayar masallatai na juma'a an sa su a kasuwa an sayar duk wani fili komai kankantarsa ko bai fi tebur din nan ba dama dillalai suna nan su za su je su gano su za su faɗi farashinsa da an ce miliyan 100 kaza ko biliyan sai a ce a karɓo kuɗi ko ku diddifi ne ko ba da lafiya ko makaranta ce duk wannan shine abin takaici ku karewa ma ka ji lalacewa makabarta mutum ba ya shekara wajen 80 wannan kana ganin su kamar a kanan nan 80 kaɗan fa zai rage duk ba haka suke shekaru amma mutum kai da kana sayar da makabarta gudun za a ke an kusan kai ka go amma ka je ka sayar da shi ko so kake ka mutu a kai ka sama duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke aka zo a gyara duk irin wannan dama sai mun saita su a Kano an gyara su an saita su a ƙasa an samu mutane waɗanda suke masu daraja masu tausayi duk abin da ake da shi ake da ƙasar nan ake da bukata ba abin da ba a shi ni ne zan gaya ma ko menene ake da shi shekara ta 8 ina gwamna in taɓa cin bashin kokobo ba akwai kuɗi a Najeriya duk gwamnan da ya ce da game da kuɗi ya ƙarya yake ko federal gwamna akwai kuɗi ba sa zura ido ba sa kula kawai da an zo an yi shi na watsar da su mutane kowa ya danki nasa wanda suke kusa a silin na ƙasa kuma ana nan ana hamma dirin wannan shine abin da ake son a gyara saboda haka wannan jama'iyya muna neman mutane su zo a yi alliance da su kamar yadda